baba dan Ahmadu tun yanzu ka sa su gudu wayansu sun haura tudu tafiya ta yi nisa Najeriya zo ka riga tun ran gini tun ran zane baba kai wanka sani Yarima kai wanka sani baba Karkatsaya baya taimakon ka muke newa Ahmad Sani Yarima yanzu ba wani ba kai ba baba Karkatsaya baya taimakon ka muke newa Ahmad Sani Yarima yanzu ba wani ba kai baba Karkatsaya baya taimakon ka muke newa Ahmad Sani Yarima walla ba wani ba kai ba baba Karkatsaya baya taimakon ka muke newa Ahmad Sani Yarima yanzu ba wani ba kai ba ya rabbana ka suturta ni da yabo ga masoyina baba Karkatsaya baya Ahmadu Sani Yarima walla shi yayi min rana taimakon ka muke newa na gani a jihar Zamfara a sanda yake gona yanzu ba wani ba kai ba tallakawa sun shaida kuma zo ku ji zance baba Karkatsaya baya sun kace Sani Yarima walla shi ya suturta babu wanda yake kuka shi ya samu cikin dadi baba Karkatsaya baya